Adamu Katabu ka zo ga jigon tafiyar nan Ghazali in ka zo shi kenan Ghazali gyara zaman tafiyar nan Ghazali mai karfin tawagan nan Ghazali mai daɗin maganan nan Ghazali mai kishin jama'an nan Ghazali shi bai ɗaukar rayin nan dama yin Allah ne Ghazali Allah ya yi mutane su ko sun kera tukwane Ghazali ya kai mana gata Ghazali ya zo a gaya musu zaɓe ya zo sanatanmu na gobe mun ce a ɗau Ghazali mu ne mun riƙe yarda da Allah ba wani wanda yake badawa da mun sa babban sarki wanda yake kyautar mulkin nan in ya so ka riƙe jama'an nan ba wani mai makazancin banza ba dan ni ba ka iya mana ba dan ni ba sarki Allah ba wai ba a gaya musu ba ƙarya ba girma mun ɗauka a gaya musu ba suna ba zaɓe ya zo a gaya musu zaɓe ya zo zaɓe ya zo a gaya musu zaɓe ya zo zaɓe ya zo a gaya musu zaɓe ya zo sannu na male yiwa kai ba aka gaggawa mai ƙauna talakawa ce turan giwa tawagar ka uban maza gyara shirin ka ka agaza mai babbar tawagar maza gyara shirin ka muje gida idan ka fito ba a sa guri gaida bani mai kwarjini isan san ba ka hasada cuta mahalin ka ne haƙuri mai mutane duk harin jama'ar ka ne tashi da ƙarfi zaki mai kyautar ban mamaki ka ajiye bar su je ya haka ne ya suka je ya suka dawo ya haka ne dama Allah ya nufa yara a so ke da dafa dama a gobe ta Allah ce yamman gobe ta Allah ce dama dai yamman gobe ta Allah ce bai Allah zafi gobe yamman gobe ta Allah ce aka zo aka ɗauki shirin zaɓe yamman gobe ta Allah ce masoya amma sun tantance yamman gobe ta Allah ce suka ce mu bi wannan nasara ce yamman gobe ta Allah ce yau haka tilasa wanda a ce yamman gobe ta Allah ce da wancan kauce yamman gobe ta Allah ce da karin magana za a yi zance yamman gobe ta Allah ce Allah ya lamunce mu ko sai mu bi zance an zaɓe mu doji gwannan kai da min samu je dan zaki ya baba masu kwana aiki mu je gaba shagon aiki kana ba su har mamaki waɗansu su ce masa da ku tafa wa babbar gayya magauta suna wayaya yake tara al'ummar sali a fannin shiga kafi su tarin al'umma kafi su muna baka babbar dama to baban mu oyoyoyo su kona ta wayo gwanin nasu zai sha kashi duk mai bin kashi zai dace magautan ka sun ka kauce shiri ina ka yafi na kowa buri ina ka ai mana aiki maza sai ta shan mamaki muna baka babbar girma ganin naka tsoro kana ba su horo muna san ka ba wai ba zabe ya zo a gaya musu zabe ya zo sai Ghazali zabe ya zo a gaya musu zabe ya zo sai Ghazali zabe ya zo a gaya musu zabe ya zo sai Ghazali zabe ya zo a gaya musu zabe ya zo sai Ghazali bai rai na iyaye ba bai rai na makota ba bai rai da masoya ba zai take hakki ba zai cuci wancan ba zai danna wannan ba zai danna kowa ba zai ba mu kunya ba hali ina saka kariya ba mu gaishe da babbar gayya Usmanu Adamu Sufi Bauchi State leader ne shi mai jama'a ne gidan Alhaji gaishe da Rabi'u Musa Kwankwasiya ne da Aminsa ko a taɓo ka sai ya ƙone madugu ta tawagan nan a tsaya a sa hulan nan kaga jar hulan nan sai Kwankwasiya a nema a dubu kaga jar hulan nan mai sanya ta a ce ma a dubu kaga jar hulan nan mai sanya
kayan daɗi jam'iyyar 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 kayan daɗi mu sanata Ghazali za mu yi talakawa jam'iyyar kayan daɗi jam'iyyar kayan daɗi Baba Ali yana tafiyar mu kayan daɗi baban gida yana tafiyar mu kayan daɗi Sa'ad mai dawa mu yana nan kayan daɗi Kaciro mai shirin yana nan kayan daɗi Alhaji Munir yana nan kayan daɗi Abdul Majid yana tafiyar mu kayan daɗi Alhaji Yahaya mu yana nan kayan daɗi Baba ta tafi shi ma na nan kayan daɗi ga Halifa ya rike tafiyar nan kayan daɗi Allahu Dahiru yana nan kayan daɗi ga Nasiru shi ma na nan kayan daɗi ga Salisu shi ma na nan kayan daɗi dan za shi yana tafiyar kayan daɗi ga Aminu Tambura amana kayan daɗi Abba cika jaga iya kayan daɗi Absawu Malle kayan daɗi ga Aminu Garba ka ta kuma zo na da vice ya mana NNPP an takalmin karfe kuwa ka taka ya tafu bai da gwanina ciya mani NNPP Amir Ahmad Lasso abokina ina gaida ka Abu Zarr Waziri ina gaida ka Sadiq Haruna kai ma ina gaida ka Allah kare ku Allah ya samu dace